Happy Maulud. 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 Barkanmu da wannan wata mai albarka. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu da ainihin fiyayyen halitta shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To dai sunana Muhammad Shehu Galadima, sarkin hayin banki. Alhamdulillah, kusan muna ma al'umman duniya gaba daya muna da kasancewa na lokaci na maulidi, haka mukan ce alhamdulillahi dukkanin al'umma muna taya juna mamalla. Sunana Alhaji Aliyu Sisa bin Sheikh Muhammadu Bello radiyallahu ta'ala anhu. Ina ma musulman duniya murnar shigowa wannan wata na Rabiul Awwal, wata ne wanda yake an haifi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sunana Nasir Bello daga nan hayin banki zawiyar Maulanmu Sheikh Muhammadu Bello hayin banki. Alhamdulillahi muna ta yan uwa na garin hayin banki na karamar hukumar Kaduna, na jihar Kaduna, na Najeriya, na Afirka, na duniya gabaki daya da murnan shigowar wannan wata mai girma mai daraja wanda malamai sun ittifaki wannan wata na Rabiul Awwal shine watan da ya fi kowane wata daraja domin a cikinsa ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne alkali Yaqub Abdullahi, ɗaya daga cikin limaman masallacin hayin banki wanda yake gidan sarki. Muna ta yan uwa murna, musulmin duniya baki daya da sauran yan uwa da muke zaune da su a wannan gari ne albarka na hayin banki, murnan shigowar watan Rabiul Awwal, watan da aka samu fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake shine misbahu kullu fadlin fama tasduru illa an dau'ikal adwa. Sunana Shaib Rabiu, chairman na jam'iyyar PDP hayin banki unguwar Kanawa, kuma algon chairman Kaduna North. Magajirafin hayin banki ne dan adalar Rigacikun. Alhamdulillah muna ta yan uwa musulmi musamman masoya fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ta su murna na zagayowar rana na haihuwar halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna taya su murna, muna taya kanmu murna, muna taya kuma juna murna baki daya, da fatan yadda muka ga wannan shekara lafiya, Allah ya sa dukkan maulidin da muke shiryawa a wannan shekara da dukkan abin da ake shiryawa Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ka nuna mana sabuwar shekara na kewayowar haihuwar fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai magana Habibu Yusuf Ladan hayin banki. A gaskiya watan maulidi ko mu ce watan murna, wata da aka haifi fiyayyen halitta ta zagayo, zahiri muna farin ciki a cikinta. Sunana Muhammad Bello Lawal, kan hayin banki. Na murna da Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, wannan wata mai albarka na samun fiyayyen halitta shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Gabu, jakadan hayin banki. Ina ma musulmai gaba daya fatan alheri bisa wannan rana ta maulidi, ranar da aka haifi fiyayyen halitta, wanda tsarin rayuwarmu yana tafiya a bisa turbar shi. Wato wannan wata ya zama wata ne mai tarihi ne, sanadiyar waɗansu dalilai da suka faru guda uku. Da farko, cikin wannan wata ne aka haifi fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin shi wannan wata ɗin ne dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Sannan a cikin shi wannan wata ne dai annabi Muhammad ya yi wafati, ana ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum. So mai magana Muktar Ismail.
ina taya yan uwan musulmi na duniya gaba daya da na ainihin Najeriya da jihar Kaduna da nan garinmu mai albarka garinmu na yin banki, ina taya sarki da liman da ainihin shahidanmu kamar Halifa Malam Aliyu Sise da ainihin shi sarki Mahmud sarkinmu da limanmu Alhaji Abubakar da ainihin ciyaman na tafiyarmu Alhaji Nasiru ainihin shayinmu da sauran yan uwa gaba ɗaya wanda suke zawiya da almajiranmu duka gaba ɗaya da ya'yanmu ina taya mu murnan hafi maulud. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Ina a suna na Honorable Umar Ilyasu, wato kansilan hayin banki a unguwan Kana farin gida. Ina ma musulmai na duniya sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan ina taya junanmu gabaki ɗaya murnan shiga cikin watanni masu daraja, wato watan da aka haifi fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato maulid. Hakanan soyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam soyayya ne wanda yake zai jagorance mu har ya zuwa Allah subhanahu ta'ala. Saboda menene Allah ya halicci duniyar nan za mu ce kashokan saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama na farko kuma shine ya zama na ƙarshe. Daga shi ba wani wanda zai zo ya da'awan cewa shi annabi ne. An gaya mana an ce in dai duk wanda ya zo ya da'awan cewa shi annabi ne to lalle kam a sare shi kawai.